لبيك مرهوبا وما بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. yan uwa masu kallon mu da sauraron mu fi mashariqil ardi wa magharibiha, Allah ya sake sada mutu wannan fili na guzurin mahajjaci ko kuma sirrace-sirracen da ke cikin aikin hajji. A shirinmu da ya gabata mun karkare da bayani akan yanayin mutanen da hajji ya wajaba a kansu, wanda yake da lafiya a jikinsa, yake da guzuri, kuma zai iya yin tafiyar zuwa ga ƙasa mai tsarki. Abin da zai hana, wato aikin hajji kullum ana maganar mai lafiya, da yake aiki ne na kazar-kazar, aiki ne wato na tafiye-tafiye da zirga-zirga, tun daga lokacin da mutum ya sauka a miƙati da kazar-kazar ɗin da zai da kai kawo ɗin da zai yi. Allah ma ya rangwanta mana saboda rauninmu, da duk a ƙasa ake wannan, yanzu kuwa za a ɗauko ka ko a jirgin sama ko a jirgin ruwa ko a mota zungureriya a kai ka har Makka. To amma duk da haka turmutsutsu da ruguntsumi na mutane, musamman wajen wato Safa da Marwa da kuma wajen ɗawafi da irin wajen su tsayuwar Arfa da kwanan Musdalifa da wajen su jifan jamurori, duk gurare da abubuwa ne da ke buƙatar ƙarfi da kuma lafiya. Shi yasa kullum ake sharɗanta aikin haji na mai lafiya ne. In ba haka ba sai dai mutum ya zama ɗan kallo, a waɗansu abubuwan sai dai a yi masa ko kuma a ɗauke shi misali in an samu dama. Ko da yake alhamdulillah yanzu hukumomi na ƙasar Saudiya sun sauƙaƙa abubuwan ba kamar da ba. An yi wajen ɗawafi hawa-hawa, wajen sa'ayi hawa-hawa, haka kuma wato tituna kala-kala, maimakon ya zama titi ɗaya a ta ruguntsumi da karafkiya da taho mu gama. Duk wannan abubuwa ne da waɗancan bayan Allah suka cancanci yabo da kuma addu'ar alkhairi, domin idan ka je bana ka koma baɗi sai ka ga wani sabon aiki. Suna tsayawa su sa ido su ga in an samu matsala bana me ya kawo ta, ya za a gyara ta. In Allah yadda baɗi idan ka zo ba za ka same ta ba. To wannan kuwa zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ya zaɓe su ya danƙa musu wannan amanar ta kula da haraminsa mai girma. Duk da cewa mutane ne su waɗanda suke tara su shiga goma, ba za a iya samun kurakurai, to amma dai duk mai adalci in ya tsaya ya ga irin hidimar da ake wa bayan Allah, babu shakka zai jinjina waɗannan mutane. Idan muka kwatanta su da namu ƙasashen,
da kuma irin namu shugabannin da namu ma'aikatan da mu kanmu za mu ga cewa shattana ma bai na tsara wa thurayya, wato bambanci mai yawa ne. Don haka suna buƙatar addu'a da goyon baya. In an ga wani kuskure kuma akwai hanyoyi da dama da za a iya musu nasiha da kuma gyara kayanka. To wannan dai duka yana daga cikin sauƙaƙawar da aka yi wa bayan Allah. Allah ya saka da alkhairi. Haka kuma ana maganar guzuri. Idan ka je Makka baka san kowa ba, ko kuma ma dai balaguro qit'atun min al'azab, kamar yadda wani hadisi ya nuna. Balaguro duk yadda kai masa shiri wani yanki ne na azaba da kuma gwale-gwale, sai ka ji jiki ko yaya sai ka ji jiki. Domin abin da ke faruwa shine a ɗan adam idan yana gidansa ko garinsa zai rayuwarsa yadda ya saba, amma idan yana yanayi na balaguro ba zai ci abin da ya saba ci ba, ba zai kwanta inda ya saba kwanciya ba, watakila ma shi ɗaya kwal, ba iyali ba 'ya'ya ba komai. Safar qit'atun min al'azab. To kuma babu abin da matafi yake bukata fiye da guzuri, domin da wannan guzurin ne zai iya maganin duk wani kalubale da zai taso masa. Da yawa waɗansu sun jahilci sirrin guzuri, sai mutum ya ɗauka cewa shi ko hawan feda ya yi wa jirgi inda ya samu kujera ba matsala. Wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda wani mawaƙin Hausa yake cewa, Allah ba ni kuɗin zuwa Makka, wai ko ban samu na umara ba. To Makkan dai yana nufin aikin hajji. Ita ko umara ta farko da mutum zai ita ma wajibi ce, wa timmul hajji wal umrata lillah. Ta baya ce za ta zama sunna. To da umarar da hajjin din suna buƙatar guzuri. Akwai waɗansu mutane yamalawa a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, irin dai waɗansu mutane bararoji waɗanda suke yawo loko da saƙo a duniya. Za a ga ƙurum sun tafi da su da matansu sun shiga duniya su je suna tabara, Allah ya baku mu samu. Ko da yake wani lokaci ana danganta abin da yunwa da fari. To amma dai su ma waɗancan larabawan na asali yamalawan kawai sai su taho hajji babu guzuri su zo su tabara suna ta roƙon mutane. To shine Allah ya ja kunnansu wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, lalle ku rika yin guzuri. Kuma kamar da Allah ya faɗa subhanahu wata'ala, walau aradul khuruj la a'addu lahu udda. Idan mutum yayi niyyar fita balaguro ko jihadi ko wata doguwar tafiya, ya kamata ya shiri, ya kintsi, ya tattali da tanadi. Kada ka je ka zama alaƙaƙai a wajen mutane. Baka da guzuri aikin haji, kana da matsala. Alhamdulillahi alhazai waɗanda suke na ɓangaren gwamnatoci galibi babu wannan matsalar, don mutum ya biya komai yana sauka za a ba shi guzurinsa da mahalli da masauki da kuɗin abinci da kulawa ta likitanci da sauransu. Amma galibi irin wannan matsalar ta yankewar guzuri ta fi ga alhazan jirgin yawo, wanda zai biya kujera ya zo ya kama gararan ba. Ko da yake su ɗin ma dai ba duka aka haɗu aka zama ɗaya ba. Muna fatan hukumomi da abin ya shafa su dubi Allah, su rangwanta wa bayan Allah ta fuskar guzuri. Yawwa, duk wanda ya cuci baƙon Allah wallahi da wuya zai gama lafiya. Ya zamto babu inda za ka yi cuwa-cuwa da kwalo-kwalo da munamuna da danniya sai a harkar hajji baƙin Allah, wallahi ba za ka gama lafiya ba. Ba za ka gama lafiya ba, ina gaya maka gafata mala. Shi yasa su hukumomin Saudiya
wallahi kowaye suka kama shi da laifi aikin hajji ba sa daga masa kafa, domin suna cewa dhuyufur rahman, bakin Allah ne. saboda haka duk wanda ya cuci bakin Allah kuwa gashi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To amma waɗansu da yawa za ka ga sun ji suna ta aika suna sace guzurin alhazai, su yi sane, su yanke wato aljihun mutane. haka dai Allah ya sauwaka. wajen da Allah subhanahu wa ta'ala ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. duk wanda ya nufin aika a bisa zalunci a farfajiyar harami gaba daya, ka yi nufi ma ka yi niyya ko ba kai ba, Allah ce sai mun ɗanɗana mutum azaba. to ballantana kuma ka zalunci bayin Allah, ka raba mutum da guzurinsa, ka yi masa fafalolo, ka sa wani ma sai kamu da hawan jini da ya laluba ya je guzurinsa babu. wanda hatta tsuntuwa fa haramun ne ka yi tsuntuwa a Makka, duk abin da ka tsinta haramun ne ka ci. wajibi ne kai cikiya ko a sa a baitul mali wanda zai amfani musulmi in ba a samu mai shi ba. to wannan yana daga cikin abin da ya wajaba a yi guzuri. sannan ya zamto amnu tariq, akwai aminci na tafiya ba matsala. sannan kuma mutum ya zamto ya yi cikakken karatu game da aikin hajji, ya halarci bitoci. in kuma ya iya karatu ya je bincike ya karatu, ya saurari kasa-kasai, ya saurari malamai dangane da aikin hajji da yadda ya kamata a yi shi. to wannan dai wato bayanai ne na shimfiɗa dangane da aikin hajji. sai kuma mu dawo, kowace ibada tana da lokaci, sallah tana da lokaci, azumi na da lokaci, zakka na da lokaci. to haka aikin hajji shi ma yana da lokaci. ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. الحج أشهر معلومات. wato aikin haji Allah ya ce waɗansu watanni ne sanannu wanda ake yin aikin haji, wanda malamai sun yi bayanin waɗannan watanni a zulqa'ida, zulhijja da kuma wato wani bangare na shawwal. duk da cewa aikin hajji kacokan ɗinsa ana yin sa ne a cikin watan zulhijja, wata na 12 na kalandar musulunci kamar yadda aka sani. to amma shirye-shiryen zuwa hajji da fara yin umara misali ga wanda zai tamattu'i ko kuwa wanda ya riga ya shiga tun daga shawwal mutum zai iya tafiya, ko kuma zulqa'ida misali. da zulqa'ida da zulhijja an san watanni ne masu alfarma, saboda haka malamai suke bayani dangane da almawaqit, wato miƙati ko dai azzamani ko almahalli. akwai miƙati na zamani wato na waɗannan watanni, akwai kuma miƙati na waje wanda daga nan mutum zai ɗauki harama da aikin hajji, wanda insha Allahu za mu bayani a kansu bayan mun dawo daga hutun raba sa'a. wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa alihi wa sahbihi.